group WhatsApp duk wanda suka TikTok za su ne akwai a TikTok especially TikTok group WhatsApp da akwai masu yaci wani su ne ana kiran shi wai America wala group WhatsApp yake da shi a group WhatsApp akwai lambar waya akwai lambar komai da sauran zaka in mata ke sa group namiji ne shi group ya ji dubu amma ta mace kyauta take ga shi kamar kawali ake kira abun kamar kawali da zaki zo kina bude mun nono in kina son bude mun nono saurare ne na ce ki tashi ki ajiye wayan nan ki ba ki cire mun kayan ma gaba ɗaya ki nin amfana ba da bayan ki da sauransu a'a ne sai gobe to kuma ya zaki tashi kina bude mun nono a'a ba to fa a yanzu haka dai babu abin da zamu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin ko bayan fitar bidiyon tsiraicin wannan yarinya guda ɗaiɗai har guda 8 waɗanda duk aka fitar da su a yayin da ake saduwa da ita wani babban asiri ya tono na wani matashi wanda ake kira Why America wanda shi kuma ba shi da wani aiki face haɗa maza da mata a duk inda kake kuma a kowane gari kake Why America ya kasance mutum da yake tara 'yan mata a cikin group na WhatsApp sannan yana da 'yan mata a kowace jiha a fadin Najeriya wanda duk jihar da kake idan ka kira shi ka ce kana so a aiko maka da mace wacce za ka yi zina da ita ka biya Why America zai turo maka ita ka biya ta kamar yadda za ku ji cikakken bayanin daga bakin wannan malami wanda ake cewa Adam Ashaka ya yi wani binciken kwakwaf akan halayya da kuma sana'ar wannan matashi wanda ake cewa Why America sannan kuwa ne Why America ya shahara a shafukan sada zumunta wajen yin bidiyoyin batsa kalaman batsa yin live da 'yan mata wanda ba abin da suke tattaunawa face batsa a yanzu haka dai an gudanar da wani kwakwaran bincike kuma an gano abin da yake yi ta karkashin ƙasa kafin mu cika ku da surutu bara dai mu saka muku cikakken bidiyon da wannan malami wato Adam Ashaka da kuma binciken da yayi akan shi da ma abubuwan da ya gano ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ganewa idan ku akwai group WhatsApp duk wanda suka TikTok za su ne akwai a TikTok especially TikTok group WhatsApp da akwai masu yaci wani su ne ana kiran shi wai America duk wanda suka TikTok sosai wala group WhatsApp yake da shi a group WhatsApp akwai lambar waya akwai lambar komai da sauran zaka in mata ke sa group namiji ne shi group ya ji dubu kuma ta ka kuma za ka tura amma ta mace kyauta take ga shi kamar kawali ake kira abun kamar kawali ne wala da ba abin da ya tare da hankali shine yayi wani bidiyo yace duk inda zaka je a Najeriya in kana wannan grouping duk state din da ka je kamar magana za su turo maka da yarinya ta mace wacce za ka yi amfani da wata shot time ma suna da shi kuma da ƴan matan da suke amfani da su ba su da su ba yawanci a binciken da nayi suna amfani da ƴaƴan makaranta ko duk yaran Hausawa duk wanda yake TikTok ya san Why America ga mace tana nan yadda shiga wannan abin da gurbo su ba a sani ba shi kaman kawali ne idan wani mai gidan ya ce yana tara ba ya kuma wannan mai mata kaman biyar ko shi ne idan yana da wace yake so ce to wannan dubu kari za ka biya ko 50,000 dama yana da zaman wani yarinya idan ka samu kuɗi a kanun shi ya kira ne ya tura da 40,000 ko 30 yadda zai ta samu wata ne a hotel din da ya sauka su gaba abin da za su yi su dawo gida iyayen da ba sani ba wallahi wannan shi da abin da ke tunan a cikin kan ya ba yana yarinya za ta iskar ta bar gidan iyayen ta no tana zaune a gidan iyayen da ba ta da kwakwalwa ba su ya ana da kawai kwantar da za samu ko bai guji za a wasu ta TikTok ne ake shiga group din kawai magana ba ta yi za a yi chatting a ba ta lambar waya kina da dari ina da dari da to duro mana lambar wayanki so lokacin da wani dan iska wanda yake gurin da yana na dari da Allah ina so a hada inda mace yace to shikenan ya duro mana mai mata kamar hudu ko da wanda suke gari wace da ba in yana da wace da ba yace da za ka biya 100,000 tura mana kamin shi kuma yayi kiraki kina ina to duk abin da ke zai na ki da gidanku dan duro ki adira hotel kaza ba ki 50,000 shi ya ce musu wallahi tallahi Kano Kaduna ya nuna shi da abin da suke tunan da arewa kuma da ƴaƴan Hausawa ba ta ake wallahi sana da yarinya ya da lalacewa ya ta je bar gidanki ko ta je makaranta dan ya ba wa yarinya ya ta je ba su da lalace ko kuma ya je gidan biki no ba ka bane wallahi in dai mace tana da babbar waya wallahi ke da malam ko kan ne ma da mu da alhamdulillah yanzu babu da wata mace a gaban mu dukkan ne da ma da mu da babu yarinya da mai sai ne Hassan da ta aure wallahi nake ga maka impossible in kuna da yaku da kan jirgi ba zai ga for one reason ina da ne rabu da take babbar waya kai ke for what ku ta da karbi waya in ma waya ko da amma da ran da Allah ba abin da yake fada tarbiyyar mata a yanzu in mata kin waya kina ya ga mace ba ba da 500 ne ga za ga 700 ko 800 yau ayyukan wannan hanyar suke samun kudaden su wallahi ba da wannan shi
abin da yake ba yanzu ko duk ɗan iskan TikTok haka ɗan arewa ne ku je ku shiga TikTok wanda suka fi kowa iskanci a TikTok wanda ce kai da manya yasa guda 10 a TikTok kam zan kirga ba da gurgu da yanzu ga yadda mata wacce ta fi kowa iskanci da bakalanci a TikTok da Murja Ibrahim Kunya Murja Ibrahim Kunya kana rubuta Murja Ibrahim Kunya a TikTok ina da yawa masu 2 miliyan 2